Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sirrin tsira a lahira. Wanda shirinmu na yanzu kuma har ila yau zamu ci gaba karatunmu na hadisi na mi'atu hadis ne. Wato in ba a manta ba kuma zamu tashi hadisi na uku. Hadisin da yake cewa Abi Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, qala yake cewa iyyakum wadhanna, kashedinku a hirdinku na hane ku da yin mummunan zato. Fa inna dhanna akdhabul hadithi, saboda mummunan zato zancen zuci ne na ƙarya, domin shi yana kokarin ya raba tsakanin ainihin wato kawunan musulmi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. So idan muka duba zamu ga wannan hadisi ne da yake kokarin hada kan al'ummar musulmi. Fa'ida ta farko kenan. Hadisin yana kokarin hada kan al'ummar musulmi domin me kar mu yadda da rudin shedan ta hanyar zuwa rinka sa mana munanan zato wa ƴan uwanmu ba tare da dalili ba. Ba tare da dalili ba. Sannan fa'ida ta biyu, za mu fahimci cewa idan har alamar tuhuma ta bulla ko ta bayyana ga wani, dan ka tuhume shi baka yi laifi ba. Ma'ana dan ka zarge shi da alamun zargin da suka bayyana a gare shi baka yi laifi ba. Abu na biyu kuma, abu na gaba kai, abu na uku shine hadisin yana mana wasici ne game da me mu riƙe ƴan uwan musulmai da kyakkyawar zuciya. Wato duk wanda zaka yi mu'amala da shi, ka mu'amala da shi da kyakkyawar zuciya, sai dai in rashin gaskiyarsa ko kuma ha'incinsa ya bayyana. To wannan kaga sai ka yi ainihin wato taka tsantsan da shi. Sannan kuma yana ja mana kunne game da mene, game da ainihin wato taka tsantsan da kiyayewa da dukkan wani abun da zai kawo rigima ko rashin fahimta ko kuma rabuwar kai a tsakanin musulmai. Wannan hadisin duk abin da yake nuna mana kenan. Don haka Allah ya sa mu dace. Abu na gaba shine, jama'a menene sirrin? Sirrin shine aiki da Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar sahabbai, wato magabata na ƙwarai, shine hanya ɗaya tilo da zai sa da ni da kai da kowa mu tsira a gaban Allah madaukakin sarki. Don haka aiki da wani abu saɓanin wa'annan abubuwan guda biyu, to hauma ne, mutum ya shiga halin ni'yasu. Allah ya ƙara tsare mana imaninmu da kuma mutuncinmu. Mai magana Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.